Assalamu alaikum jama'a, barkamu da kasancewa da ku a yau a sabon darasinmu. A 'yan uwa, sunana Salisu Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau kamar yadda na faɗa muku shine zan nuna maka yadda za ka samu 10 GB kyauta free da layinka na MTN. So amma kafin mu je nuna muku ina buƙatar ka zo nan ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ina ɗora sabon bidiyo kai za a fara sanarwa. Na gode. Idan kuma ka yi mana subscribe muna buƙatar ka zo kai mana liking sannan kai share ka tura ma 'yan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting domin su ma su amfana. Na gode, mu je mu fara. So da farko abin da za ka yi na farko shine zai zama na cewa kana da My MTN app, wani application ɗin da kuke gani kenan. Wani application ɗin na My MTN app. So yanzu idan baka da My MTN app ya za ka yi ka same shi? Abin da za ka yi mai sauƙi ne, za ka zo cikin Google Play Store na wayarka. Kamar da kuke gani za ka jira zai searching zai buɗe. Bayan ya buɗe ma za ka zo wasu kamar da kuke gani bayan ya buɗe ma za ka zo nan akwatin nema kamar da kuke gani sai ka zo ka danna akan search. Sai ka rubuta My MTN app. So kamar da kuke gani bayan numa wannan na farkon da za ku gani na MTN app sai ka danna akai. So kamar da kuke gani nan ya samu open. Kai dai baka dama kai install ne, to sai ka install din shi. Shine da ake install din shi. So bayan ka install din shi sai ka zo sai ka danna open. So kamar da kuke gani zai searching zai bude. So kamar da kuke gani da ya bude wannan ita ce fuskar farko da zai fara noma. A nan gurin zai noma ka sai ka ja haka sai ka danna close. So bayan ya noma haka shikenan yanzu abin da za ka yi next shine za ka zo nan gurin da kuke gani an samu gashi nan kamar da kuke gani. Ko kuma ka zo ka danna nan ka shiga free data kamar da kuke gani sai ka danna kai. So bayan ka danna fuskar da zai wannan buɗe ma shine repair and enjoy free data kamar da kuke gani. So abin da yake nuna ma nan shine nan gurin zai baka dama ne zaka sa nambobi kai sati ka wannan ka inviting din mutum ya download din My MTN app. Duk wanda ya download din za a bashi MB 500 kai kuma za a baka MB 200. Wannan dama da yake yawanci an san shi amma in ma baka san shi ba ko baka taɓa yi ba da ka shigo za su baka 500 MB sannan za su baka dama nan kai inviting din number duk wanda bai taɓa yi ba za su baka 200. So bayan ka riga kai shi wannan nabi da kuke gani repair data plan gashi nan. Wannan nabin da kuke gani gashi nan. So shi bayan ka danna shi to shi abin da suke nuna ma anan wannan repair data plan za su baka dama ka inviting din mutum ya sai data ne. Duk data da mutum ya siya za su baka 10% na abin da ya siya. Kamar yanzu ana misali idan mutum ya sai 10 gig za su baka 1 GB kamar da kuke gani. Idan mutum 100 GB ya siya duk wani data da ya siya za su baka 10% na abin da ya siya. So shi wannan shine anan za ka zo ka sa number kamar da kuke gani. Ala misali yanzu ala misali in sa so ala misali kamar yanzu ba ma wannan ba ala misali kamar yanzu ka sa so mai da kuke gani ala misali yanzu in ka sa wannan to kawai nan za ka zo ka ja nan ƙasa sai ka zo nan ƙasa sai ka danna send invite direct zai yi invite. So mutum yana siyan wannan data ko data nawa ya siya su baka 10% na abin da ya siya kamar da kuke gani. Gashi nan su ma rubuta nan refer a friend to buy a data plan you get 10% off. Gashi nan show detail. So kuma da kuke gani ga yadda zaka samu 10 GB din nan shine wannan mahallin sha'idin na shi wannan darasin namu kenan. Sai ka zo sai ka danna akai refer of wannan 4G upgrade. So shi wannan kamar da kuke gani zai baka dama kai referring din mutum. Alal misali ka tura mai invite ne wannan ne upgrading din layin shi zuwa ga 4G. Duk wanda ya upgrade din layin shi zuwa ga 4G za su baka 1 GB. Kai kuma idan kai wannan updating din layin ka ya kuma 4G shi ma nan zaka samu 1 GB. So kuma idan nuna muku zaka sa number anan bayan ka sa sai ka zo nan ka danna invite. To shine yadda mutum zai samu 4 GB kyauta. So bayan ka riga ka yi haka ka tura mutum. So yanzu ana misali idan kai layinka wanda ba 4G bane tsohon layi ne kana so ka kuma 4G ka samu wannan 10 GB din ya za ka yi. So abinda za ka yi next so kuma da nuna muku next abinda za ka yi shine za ka zo ka fito kamar da kuke gani. Sai ka zo still dai gurin da kake tura message sai ka zo sai ka danna gurin da kake tura message kamar ana misali
bayan ka zo sai ka zo ka rubuta 4G, za ka zo ka rubuta da capital letter na da kuke gani 4G, sai ka tura ma 131. So bayan kai haka sai ka danna sending. Yanzu idan kai haka za su gaya ma ni cewa layin ka yana 4G ko baya 4G. Idan baya 4G, daga nan za su baka dama ka upgrading layin ka zuwa 4G. So mai da kuke gani za ka jira zai searching, daga nan za su yi texting ɗinka, za su nuna ma yin to kuma da kuke gani gashi na sun turo mun. Bara mu ji me su ce. Hello, your SIM is 4G Lite ready, but you need to upgrade to a 4G device. You will also enjoy 100% on all data plan. To kuma da kuke gani kun ga suna gaya min cewa layi na yana already 4G. To idan kai baya 4G, za su gaya ma cewa yana 3G, sannan za su nuna ma hanyar da za ka bi ka upgrade din shi. Na gode, kasance ni a wani sabon bidiyon.